sadika na wace unguwa kasan zance da nake ma kai sadika da jama wannan baiwar Allah da nake so na hadu da ita ne a wazab wallahi yarin nan ta shige mai zuciya ta kuma ya ne zai yi da ita Sadiya eh ita Sadiya ka Sadiya ina son ta tana turo min hotuna ina ganin hotunan ta gaskiya in dai har ita ce wallahi ina kaunarta ta ce min tana nan cikin ba da gishiri ni kuma ka san ina cikin suna to ka san wazab kenan da ka gani in baka san mutum ba ya za a yi ka gano shi amma yanzu na sabka na zaka nan cikin ba da gishirin ne to ya ne zai yi in ga Sadiya Sadiq kai yawa to dabar ina zuwa oi Abzadin assalamu alaikum ana jayi biladi Niger ana jayi fi biladi Niger wallahi ban ta ka fakar binti Sadiya fi biladi ba da gishiri ana nazal min as-sayyara aywa ana hubbi ya rajul na hubbi halini mudir halini ya mudir baadin nimshi baadin nimshi ni walli ya wai bai alash wallahi ana jayi hina ba da gishiri aywa ni ba da gishiri hina shukran bai wa alaikum salam wa rahmatullahi Ahmed ya ni ganka Anas Anas kuna nan kai Anas mai yam gari kun ji dadin ku ya gari ya kwana biyu alhamdulillah kwana biyu alhamdulillah wallahi yaushe kuka zo wallahi Anas jiya na zo barka ka dai jiya na zo wallahi adego ah ina lahiya dan Allah ko ka san gidan su Sadiq Sadiq eh na san gidan su Sadiq yawa to Sadiq na kira shi ne ni ban san gidan su ba amma ya kamata ka kai ni bakin gidan su aboki na ko to babu damuwa insha Allah aboki na zan je amma fa idan naji eh da ina uzuri zan gwada maka shine sai ka sallama masa kai zaka fice zan je zaka tafi eh zan je yi to godiya yake to mu je gidan su sai ya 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 aboki na ka san abin da wata yariya ce Sadiya ita ce wallahi kuna nan ga santa tana nan ga suna amma wajen muka hadu da ita ban santa ba amma Sadiq ya santa yace ya san komai naka gidan nasu gaba dai kenan ka gani idan muka zo muka ga Sadiq komai ya zo normal komai ya zo normal yawa haka ne kusa in gane eh haka ne a to ba mun tai kawai to shi gani mai gida ka ce shi ma ya gane mutunci na ke gare shi to aboki na to ai nan da ce aboki na Ahmed kaga wannan da kake gidan shine gidan Sadiq nan ne gidan Sadiq lalle gidan Sadiq mun zuri shi kaga na fada ma a can ina da uzuri a gane na barka nan ka sallama a ciki zai fito ina kuma in she zan koma yi zaka fice ko insha Allah wazan wanta da Allah sai alheri muna da jarumi ne kai ma zaki tsura da gani baka da dama assalamu alaikum Sadiq assalamu alaikum Sadiq Sadiq yana nan an ci kai ka ga mai yawa cikin ya Sadiq ana na ya ni na ji kiran waya ka wajen da kake ba service na san
eh ba service kuma wannan lokaci kwarazuman ne muka yi ne da wani awo wata mota kaga sai na aje waya ka san in ka ga mota kana waya aje gaskiya haka wuta zafi wallahi azu lafiya lafiya Allah sarri ya yi kyakkyawa ne ya har kuma ka san bayanin da ka ne abin da za a yi to ka gane Sadiya maganar nan ta Sadiya ita ce za mu na sai in ga Sadiyan nan ka san muna haduwa a wazan amma ni ban ganta ba ban gane ta ka ce ka san kai ka ba ta nasu da yake babu komai kawai to shikenan babu komai yanzu za mu je bari in shiga gida in mu shiga bismillah yanzu za mu je wajen zamuji yanzu gidan su zamuji aha eh gidan su zamuji amma akwai yar jayewa sai mun samu moto mun je ka gane dan motocin ma ga sunan na kiran direban bai zo ba eh amma zamuji kawai da mun yi kamera